Ina karama na makanci. Ba maganin da ba a yi ba. Ban samu lafiya ba. Sai yanzu kai ka ce za ka yi min magani na samu sauki? Ta yaya? Ta hanyar zuwa asibitoci daban-daban na ido. Ba mamaki a yi dace a samu wanda zai iya wannan aiki. To mu shiga cikin marasin gaida su ko? Ni rawa min asiri. Bayan na ce musu ba nisa zan yi ba gidan ƙawata na je kuma a gama tare da kai. Na ma zo miki da wata ƴar tsaraba tana cikin mota. Na siyo miki waya. Waya? Ni zan rike waya? Madam haka nake da kyau? Hancin mu iri ɗaya da ke. Mallam na tabbata kai da maye ne ba za ka saki mutum ta daɗi ba wallahi. Tunda sake ta kiran wai ba ki ɗagawa. Wallahi bacci nake kuma idan na tashi in ban shirya ba bana jin daɗi. Bariki zan je yi. A'a, bariki. Haka zamu yi da ke Rahina? Tabbas Abdul Malik. Ba za mu tsaya muna ɓata wa juna lokaci ba, kuma kan mu kai lokacin da za mu ɓata wa juna rai. Saboda haka ni ba sa'a auren ka bace, ka je ka nemi sa'ar ka. Je ka nemi sa'ar ka. Ka ji ko?